Maryama taka a sannu a daidai kan tafiyar ki tana mini ni dai san ki nake kunya ce sai da ina ta zuba kina ji na ko dai ranki ki bani ina faɗi daidai san ki ta jani ya banki a yau dai kina da kyau takun ki a daidai ran da na fara ganin ki ko sai dai kin mini barkini ranan dai ni ko nake ganin tafiyan dai ko da biliyan 100 ke din dai ki bani gimbiya ko so dai za kashe ni abin ne ko Maryam san ki tana nan shin kin san buri na daki na kin zama matata ranan zan gwankwasa baryata gimbiya ai ta zama matata zan kashe miciji da sandata na san kin girmama mamata shi yasa ni zan miki duggata zan bi ki ta kassana shelanta tunda san ki ta tattaba hantata yan mata kin zama yar gata gimbiya ta kin fi dubin mata tafiya ta zan yi da yar gata gaban ki zan babbaza hajata aiki na buri na laifi na kun ji da sabona inda garuwa ga aikin gona inda garuwa ai za a yi noma zo kusa zo kusa zo kusa yan mata zo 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 yan mata to takarawa yan mata to takarawa to yan mata to takarawa to gimbiyata to takarawa to kirani jarumin ki ni zan baki kudi ninki ki more zamanin ki ta zana ra'ayinki ki daina raki kanki zan yi yaki ni zan yi tanadin ki kin ji iyar girki ga kudi da mota zaki dinka shan fura da bota na san kina da girki zaki bar ruwa a buta baby na ta sha maro da taba don ta burge ni kadai ta bani hannun mu ta fadan ta so ni kadai soyayya dani a bani tunda kin bani buri na a bani ke raina na baki rayuwa ta sai da ke tunda na fara ganin ki zuciyata ta gamsu da ke rayuwa mai kafiya baby na sai da ke sanda na kamu da so daga bege sai na tsananta da kewa sanda na damu da ke daga baya sai kika yi mini tsawa habakar da ki yi mini tsawa zo kusa zo kusa zo kusa kin ji ko kyakkyawa somebody come ask me what is kauna na sani ban sani ba da biya man kuka ce zan ce gani ko da zan mutu ma